Malam Jumana. Ke faruwa ne? Ban gane ba. Ina za ku je naga kowa ya saka jallabiya kala-kala masu launi iri-iri. Ban gane. Biki za ku? Ai sabon wanka kenan. Au sabon wanka? Kwarai kuwa. Ina zan samu. SDU Trading Company sun hutar da ku zuwa kasashen waje don sayan jallabiyoyi. Domin kuwa suna kawo muku su har nan gida Najeriya kuma cikin farashi mai sauki. Ku hanzarta garzayawa kantin kwari gidan gwamnan Maradi shago mai lamba 1, 2, 3 har ma da 4. Ko ginin Ganduje shago mai lamba 6, 7, 377, 378, 389 da 509. Domin sayan jallabiyoyi sayan ɗaiɗai ko sare. SDU Trading Company, rahusa, aminci da inganci shine takenmu.